shi muna muwafaka, shi karbi ayyukan mu akan cikawa. Ya Allah ta'ala, marasa lafiya muka ba su lafiya, wanda ka cika wani cikin mu kuma Allah ta'ala kai masu rahama da gafara. Ya Allah, wannan musibu da suke yawo akan mu dare da rana, a daren jiya kuma musibar ta fada a garin Maru, kamar da yadda babu inda na aminta illa da yau ka ji shi can, gobe ka ji shi can. To waɗanda wannan musiba ta sanadin rayuwarsu, Allah ta'ala shi karbi shahada su, ya isan musu, ya isan wa iyalinsu. Wanda suka samu raunuka, Allah ta'ala shi ba su lafiya. Allah ta'ala ka kawo muna aminci, ka isan muna, ka yayi muna, ka tausaya muna ya Allah, ba don halayenmu da ayyukanmu ba Allah, don rahamarka da daukakarka da izzarka Allah, ka yayi muna wannan musibu. Ka aminta da waɗannan garuruwa namu da gonakinmu da wuraren sana'armu da hanyoyinmu da jiharmu da ƙasa gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yan uwa musulmi, hudubar mu a yau tana tunatar da mu wata mu'jiza babba wadda manzo Allah sallallahu ya kadaita da ita, wadda wani annabi bai kadaita da ita ba, kuma wadda ta nuna daukakar daraja ta yi, kuma ta tabbatar da wani daukakar daraja ta shi da shugabanci ne akan dukkanin manzanni da annabawa da suka gabace shi, kuma ta alamta shi a matsayin shi ne manzo na ƙarshe, bayan shi ba manzo ba annabi, kuma ta zo muna da abun da mafi muhimmanci, mafi daraja, mafi daukar ga rayuwar mu shine sallah. Wannan qadiyya da aya da mu'jiza da kuma jarabawa ga mu'minai ita ce wata tafiya da Allah ta'ala ya kaddara da manzonsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin dare guda ya baro Makka, ko mu ce ɗakin Allah mai alfarma na Ka'aba, ya tafi zuwa ɗakin Allah, masallacin Masjidil Aqsa mafi nisa da ke ƙasar Palestine, ko kuma a takaice ga irin yanzu yankin da ake yanzu a ce Garba Darbiya, West Bank a cikin ƙasar Palestine ta yau. Wannan tafiya nisanta akalla dai kilomita 1,400 zuwa 500. Amma a cikin dare guda Allah ta'ala ya ɗauko manzon Allah akan zuwa wannan masallaci. Ana ce wannan tafiyar dare Isra'i, night journey. To wannan shi isharar da Allah ta'ala yake mana cikin aya ta farko cikin suratul Isra'i, cewa tsalki ya tabbatar ma Allah wannan da yayi tafiya da bawa ne, nan bawa ne ita ce kinaya da Allah ta'ala ke manzon Allah wanda yake take mafi faranta mashi rai, cewa Allah ya taya cikin dare da bawa ne daga masallacin Allah mai alfarma na Makka, wanda aka yi alƙawalin kiyaye shi da tsare shi, ba za a ci shi da yaƙi ba, zuwa ga masallaci mafi nisa wanda shi bai da wani alƙawalin karewa da kiyayewa daga Allah. Shi yasa abin da ke faruwa yake faruwa, abin da ke faruwa yau bai taɓa yiwa mu mun imani ba za a taɓa yi ne ba a Makka, kuma an gwada a yi kuma Allah bai bari ba, kuma ko gobe ko jibe duk bannar da aka yi a banar kullum mahaji lalle dai yaƙi ba zai ci ɗakin Ka'aba ba. Mu mun imani da haka saboda shi harami da Allah ta'ala keɓance shi da alhama, amma masallaci mafi nisa da a cikin ƙasar Palestine bai da wannan alƙawali tare da hurumi ne da cikin harami guda uku. Don haka abin da ya faru tsawon lokaci bayan lokaci ya ta hannun musulmi, ya dawo hannun musulmi, ya ta hannun musulmi, da abin da Allah ya kaddara ga wannan ƙasa mai albarka. To haka cikin kaddara Allah ce da ta gabata. To tsalki ya tabbatar ma wanda ya tafiya da bawa ne a cikin dare daga masallacin Allah mai alfarma na Makka zuwa ga masallaci mai nisa na Qudus. Wannan masallacin da Allah ce mun sanya albarka ga duk gefen masallacin. Don haka ka buɗa sai ka ce kenan garuruwan da ake kewaye da masallacin, wanda Gazzan na ciki, shi West Bank din na ciki, Jerusalem na ciki, duk zagaye ƙarshe inda ka buɗa ka ce ƙasar Palestine, Allah ta'ala ya ce barakna haulaha, mun yi mata albarka. To wannan dai shine tafiyar dare. Allah ta'ala ya ce mun yi haka da manzon Allah ne domin mu nuna mashi daga cikin ayoyinmu. Tabbas ko manzon Allah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ta'ala ce lalle ko ya daga cikin ayoyi ne ya ga manyan ayoyin Allah ta'ala, domin ya kai inda babu da inda ya taba kaiwa, ya kai inda ko mala'ika jibril bai sai ya ji ba. Wannan al'amari da Allah ta'ala da manzon Allah ya fi irin munajatin da ya da Musa fa in uwa musulmi, domin ya zo an ji sauti ya halaka ya sunko ya some, kuma da ƙarshen ta kawai haske gani. Shi ko sai da ya kai inda mala'ika ya ce mashi wallahi ya kata na ya rasulullah, yanzu kan an ce in kawo kana can abin da gaba kuma kai ta tafiya da kai tsakaninka ne da ubangijinka. Haka yayi tafiya har kai sai da zulmunta. To dukkanin ta farkon ta da ƙarshen ta ayoyi ne da mu'jiza ne, abin da ɗaya ka sa ka yadda da ta imani da Allah, domin ya saba ma hankalin mai hankali da tunani irin da Adam. A ce mutum cikin dare guda akalla an yi isha'i da shi a Makka, a ce ya taso daga Makkan nan ya tafi kilomita 1,000 da kusan 500 cikin dare, kuma ya dawo ya koma inda yake, kuma an yi sallah asuba da shi. Amma haka aka yi domin sadiqul masduqu ya faɗi, kuma Qur'ani ya faɗi, iyakan magana kenan. To sannan ya zo Baitul Maqdis, manzo Allah ce sai ni ga dukkanin annabawa an tara ma, haka dai bisa tsarin Allah ya tara mashi annabawa a cikin wannan masallaci, kuma aka bashi umarni da shi musu sallah, kuma ya limance su sallah.
kamar yadda muka ambata satin da ya gabata, wannan ya tabbatar shi da muqamin imamul mursalina, limami kuma shugaba ga dukkanin manzanni da annabawa, kuma sun yi sallah bayanai sun tabbata mabiya ne. Shi yasa manzo Allah ya ce wallahi da Isa ko Musa za su zo, da Musa zai zo bayan na, yana faɗa ma Umar lokacin da ya karatu wasu takardun at-Taura, yace wallahi da ba abin da zai daidai da shi banda kuma ya aje takardun at-Taura ya bi bayana, yanzu kan ni liman kuma ni annabi. To sai dai Allah bai tsara haka ba, amma dai shi a shugaban su. To aka yi wannan sallah, aka ce ya an ce Allah ta'ala umurce shi ka tambaye su ga sunan, domin abin da Allah ta'ala ke nuna kadaicin wahadaniyya, kadaicin risala, cewa dukkanin su sakon tauhidi ɗaya sun ka karanta tare da saba halayen su. Don haka tambaye su domin tabbatarwa shin Allah ubangiji mai rahama ya sanya wani abin ko an sanya wani abin bauta wanda ba ubangiji mai rahama ba, wanda su an ka bauta ma cikin zanukan ko su suka bauta ma. Ƙarshen da suka shaida cewa ba wani abin bauta illa Allah ta'ala, sannan aka tashi shi zuwa sama duk cikin daren nan ya hau buraka tare da mala'ika Jibril, aka tafi saman duniya, suka ya kwankwasa ya ce wane ne? Ce Jibrilu ne. Wa tare da kai Muhammad? An aika mashi, ya ce i. Nan take sai aka bude kofa, domin ba a shiga kofar sama sai da izinin yan uwa musulmi. Yace da zuwa nan sai na ga su annabi Idris, su Ibrahim, sauran annabawa kuma sai na iske su nan. Allah ya tara mai su ruhan, jama'a suna nan. Gangan jiki ce Allah kai, amma dai ruhi na wurin Allah kuma ya tara ta inda ya dama. To haka dai dinga tafiya. Hadisin Isra'i hadisi ne mai tsawo, sai da dauki manyan darussa daga ciki. Babban dai darasi shine matsayin manzon Allah da yin wannan da shi, da shugabancin da Allah ɗora ne dukkanin annabawa bayan talikai gaba ɗaya. Sannan da ayoyi da mu'jizar da ya tashi ta inda ko mala'ika bai sai je ba, sannan da ganawa da ubangiji ne, da kuma muhimmancin sallar da ita ba ta isa ba a saukar da ita kawai ta wahayi ba, sai da an ka gayyace shi special invitation yadda ya ga wani wuri na musamman da duk duniya babu iri ne domin ya amsa sallah. Sallah ɗaya ta kai kan uwa musulmi. Don haka sallah ta kai ibada yan uwa musulmi. Ba ya hasara wanda ka wasa da sallah, baka da abin da ya hita kadi ba muhimmancin da Allah ta'ala ya dora mata. Manzo Allah ya ce an ka bani salloli guda 50. Ni dawo ni ta kai ko wurin ubangiji na. Karshe dai tare da shawara annabi Musa, karshe dai manzo Allah ta'ala ya ce mashi kai ita ce 50 kuma ita ce 5. Ai ma yubaddalul qawlu ladayya. Allah ta'ala ce mu ba mu canza zance. Yadda mun ka baka sallar na 50 kake ta kokin yayi mu al'umma ka nauyi, ka tahi kuyi 5 su a 50. Alhasanatu bi ashri amsalha. Don haka a wurin Allah wallahi salloli 50 muka yi kullun. Sauƙaƙa mana ni an kai. Ko wata goma ta koma guda. Da Allah ya so shikenan zamu yi ta kai da kawo masallaci su 50 kullun. Allah ta'ala ce to ni dai aurina kuna nan da sallah 50 in kun karke guda 5. Haka ya dawo Baitul Maqdis kuma ya koma Makka da cikin daren nan. Yan wasu matsala ta biyu shine, abin lura na biyu shine tsari da hikimar Allah cewa duk darajar Ka'aba da al'amari ya fara gare ta, na annabi Ibrahim ya fara, na hijira ba Isma'ila dawa. Allah bai buƙaci ya bada sallah ta nan ba, bai buƙaci ya tahi na a wannan wuri ba. Haka kawai cikin Allah sai ya ce sai ya wuce cikin dare mai nisa, bai ya gwada mashi darajar wani wuri, ya shiga wani masallaci domin ya gwada mashi alaƙa ta da wannan masallacin, cewa kayan musulmi ne, kayan musulunci ne. Kuma yawan musulmi abin mamaki, ko kwanakin cikin bala'in da aka yi, kotun turai ta tabbatar da ba mai haƙƙin Baitul Maqdis illa musulmi, ko su sun tabbatar da haka. Babu aya babu hadisi a bisa ga haƙƙi na hankali, Baitul Maqdis lil muslimin. To an haka shi sai da aka yi haka, sannan aka tashi da shi aka tafi can. Anya ba kuma Allah ta'ala ce mun yi maka haka ne domin mu gwada maka daga cikin manyan ayoyin mu. Haka dai Allah bai wakace haka a cikin ɗakin Ka'aba ba. Sannan kuma sauran su tabbata ga manyan ayoyi daga cikin mu. Yan uwa musulmi, Allah ya tabbatar da wannan wuri yayi albarka gare shi da zagaye ne. Don haka duk abin da ke faruwa da yadda al'amura za kasancewa, wannan wuri ilaihin tal amr. Karanta musulmi ta tabbatar da duniya nan za ta karewa, kuma tashin kiyama nan za a yi ne. Al'amari ya fara Ka'aba zai kare Baitul Maqdis, kamar yadda Annabi Ibrahim ya bar Ka'aba ta can, kamar yadda manzon Allah an ka dauke shi da Ka'aba an kai shi can, don a gwada mai sannan wannan wuri yana da albarka. Abubuwan da suke faruwa faɗaɗɗen abubuwa ne ga musulunci, mu jahilce su ba. Manzon Allah ya tabbatar mana ba za a samu lokaci ba face sai an samu bayan Allah da suke jihadi, suke yaƙi, suke kare martaba wannan wuri, la yadurru man khalafahum, wallahi ba su taɓa damuwa da wanda su faɗa musu ba. Call them all the names, su dai suna nan suna imanin su da Allah ne kawai. Mun yi fassarwa irin halin da bayan Allah suke a cikin zu. Abubuwan da ka tashi yau da gobe kawai in sun ka fara genocide ne, sun ka fara kisan kare dangi, duk duniya sai ta jiya. Amma wallahi bayan Allah nan kullum haka suke. Sadda sun kaɗan mai da martani ne, an ka zo an kai musu kashkewan irin kisan kare gidi ake sanar sai duk duniya ta jiya. A yi ta munahici, a yi ta kewa, a yi ta surutu. Ku ji irin ta'addancin gida kai, amma wai bai kai a kira shi ceasefire ba. Wai Amerika ɗaya ta yi ditorin duk kasashen da ta tare wai abin da ta so sai dai a kira shi wai humanitarian post.
wai a ce dai za a ɗan shiru na a bada jinƙai amma bai kai a ce an tsagaita wuta ba musulmi wannan zalunci ina innahum mazlumin babu da adam da ake zalunta a duniya irin wannan bayan Allah Allah ta'ala ka aminta da ka kawo ƙarshen wannan zalunci ka karbi shahadar su ka ba marasa lafiyan su lafiya ka tabbatar da dugadugar su akan shari'a ya Allah ta'ala ka yantar da ɗakin ka mai alfarma Baitul Maqdis ka faranta musulmi farin ciki da mallaka ta yi da dawa ta yi ga hannun su Allah ta'ala ka yi muna arzikin da rayuwar mu wannan ɗaki ya dawo hannun musulmi ka yi muna arzikin yadda muke ziyartar Madina muke ziyartar Ka'aba a matsayin masu umra kuma shi ma kun san ana mai umar shari'a ka yi muna arzikin ziyartar Baitul Maqdis yana cikin masallatan da in kai alƙawarin sai ka zo ya tabbata a wurin Allah sai ka cika wannan alƙawarin nazari to Allah ka faranta mana ran da rayuwar mu zaka daura jikka ka ce zaka je Baitul Maqdis wurin umra wurin ziyara wannan shine ta kaskanci musulunci Allah ta'ala ka dauka mu ka yaye muna daga darajar mu hadha wa sallu wa sallimu ala muhammadin sallallahu alaihi qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam من صلى عليه صلاة صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين وعن التابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين اللهم أعد وأدم على ولاية زنفرة ودولتنا الأمن والأمانة وعلى سائر بلاد المسلمين عباد الله أقم الصلاة